kotu ya ina wani kana wani mai komo ko zuwa kake kai kariya ne ruga gida ina kogo na kotan koto na da na koto da na kolo damben ƙarshe kande kande ya na ɗayan ne ko na biyun ne kuwa me kenan baban nata ne ko kuma a'a ne maka hijabi da wannan yarinyar karin ƙara ganin ka a gurin nan ka zo ne wanda ki kabza ka yi mata wata irin tafiya ce mai kama da shiga sharaba shanu kana ma iya kiranta marmari daga nesa ko kuma hangen dala damben ƙarshe amma fa aka yi nasara miliyoyi da su baya kuma duk wanda muka karo da shi sai na farar da shi wai ka katu na murmurewa na ka katu damben ƙarshe daga kamfanin Fahimta Entertainment. wallahi ka shiga ƙasar kudu ƙasar yamma wallahi babu wanda ya iya cimma wanda yaro Ebola. mu kanmu amanin ne ci wanda duk ya ci amanar ka kai kuma in ka ce zaka ci tashi to ba kai abu amana ka ci ba gyaran hanya kai saboda haka yanzu a wannan zamanin in kana so duniya ko ina a san ka to yi kokari ka ci amanar can ka ci amanar can ka ci amanar can akwai wani mataki da nake hangen in dai muka ji ko da cikin tafiyar nan to mu ba hakan matakin mu to tun da ka gani ba na gani sai da fitila ai ka san na shirya Aha, dama an ce kowa ya raina gajeri to bai taka kunama ba. Ya labarin haɗuwarsu da ɗan diddirna. albaka kande amadalla wanda irin mataccen yaro ne Suleiman Bosho, Musa Mai Sana'a, Shehu Hassan Kano, Alhassan Kwalli, Tijjani Asasi, Shu'aibu Idris Lilisku, Aliyu Rara, Ayatullahi Tage, tare da gabatar muku da tauraron damben gargajiya wato Ebola. Baba ya hana ki tsayawa da wannan mutumin ba? kika ce Kai kuma kamar maye in an ce kar ka zo sai ka zo. duk abin ki dai haka zaki haƙura ki kyale ni Kai wanda ma abinki ma me zaki da makaho wanda ba ranar Allah ta'ala sai ya kunna fitila yake. kika ce mun makaho idan kun ana yin mutum ko za a ƙara yi na Dama an ce na zaune an kokawa damben ƙarshe. babu abin da matasa suke da sha'awar ka irin wasan kalan wasan dambe Labari da kuma tsara shi Nuran Mustapha. Shiryawa Abdullahi Tarore tare da Malam Wicked Zaitawa. wakon kama mai motar wani mai mota dabdin Ba da umarni Nuran Mustapha waye damben ƙarshe. Shirin Alias Kano.